ƙaunar ka abban Fadima, Aisha ce take ƙaunar ka khairul anbiya. Yan makarantar Nuriddin mu ne muke maulidi, mu wake manzo Habibullahi da mai gaskiya. Yabo gurin ka wanda nake muradi, na wake shugaba babu kamar ka kai ne a gaba. Ranar bikin maulidi zan zo da murna, ga ta ƙauyena na baiwa 'yan uwana, na rarrabawa masoya annabina, mu wake ɗaha cikin so kuma da ƙaunar shugaba Habibi. Hafsat ce take wake ka shugaban shugaba fiyayye. Bara na sanyo Habibi da hadi, wallahi kai ne abin so na muradi. Salam alaika malazi ba irinka, salam alaika ruhi na fidaka, salam alaika da uban gidana, ni na fito dan nayi maka baitukana. A gurinka ne muke nema dan Amina, Maryam ce take waken ka shugaban shugaba. Yan makarantar Nuriddin mu ne muke maulidi, mu wake manzo Rasulillahi da mai gaskiya. Bara na sanyo malaman makaranta, domin ko su ne